وتب توجنا عليها المطر ما أغنى عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد في جيدها حبل من مسد. wane ne bai iya ba kuma akwai alhakumu da na ba da ita kowa sai ya bani haddata a nan waye bai iya ba a nan gurin ya ayya halin muzambil to ba nan bane kumin laili illa qalila ba mu zo nan ba alhakumu takasur alhakumu takasur hatta zultumul maqabir hatta zultumul maqabir. to iya nan zan baka domin kai hakiki ne kwakwalwar kifi gare ka koma can malam ka koma can na ce maka saurani malam matso al'auzu to mu je alu billahi ne malam da kiki ne wannan wannan ko wasu la bai fita ba alu kaga kai malam haya mana alu kai Allah ne dake alu shaya kake ne a malam in koya maka karatu iya wanda ce mu alu na iya malam alu kake cewa alu alu na ce alu laura wailin likulli ummatin wailun kullu ummatin maza allazi jama'a malahu wa addada malam yana magana malam ne fitsari fitsari ki sha'ana allazi jama'a malahu wa addada kuma ga mana zuwa dai kuma gefe ko tashi da ka kai mu tashi da ka kai mu malam to ban gama iya ba bai zauri ba kama iya ba to koma gefe can za ka koma yau sai na mai da kai na hakuri malam kai ko ka bada ka zo sun waura takuri ka takura uwarka dubban uwa ce ba a zagarin da zagamun na ce ta takure ta